muna sane muka sanya ranar ta tashi da ranar Ashura. Saboda rana ce ta farin ciki. A ga haihuwa an mana, ga biki, ga suna. Ga kuma dama rana ce ta farin ciki. Kai manta da waɗannan. Shagalinmu za mu kwasa, ka gashi rana ce ta farin ciki, ga cika ciki, ga biki, ga suna. To shi kenan, na gode. To sai na ji ka, na gode kwarai. Kamar dama al'amarin bikin an riga an kammala komai, kawai lokaci yanzu ake ta. Insha Allah. Kuma da Allah. Ayyayen kamar angon yana nan kan hanya. Yana kan hanya kenan. Yana kan hanya. Masha Allah. Dan haka a je a ci gaba da shirye-shirye don abin da ya kamata. Shi ke na gane ko yau wanda aka dala kula da komai. Yawwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Abba, yaya Yusuf. Me ya same shi? Sun kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan sun kare kashin bayana. Inna lillahi wa Abba! Bari ku ji in gaya muku. Matuƙar kuna neman farin ciki na, to ya zama dolen ku yi biyayya ga yayin ku so. Kuma ku ji ku sani, ko wani abu kuke nema a wajena, to ya zama dolen ku biyo ta hannun su. Wannan shine abin kawai da nake so da ku. Kun gane ko? Wato Alhaji Dauda, na lura da kai da kyau. Kana nuna fifiko a tsakanin 'ya'yanka. Kana nuna ka fi son Yusuf fiye da sauran sosai. Malam, sai dai sauran su yi haƙuri. Wato Allah ya jarabci da matuƙar son Yusuf. Dan zan ji ma fa in ba so kamar ba zan yi rayuwa ba. Ba ne a rayuwa ka so wani fiye da wani, amma abin da ake so nema da kai shine daidaito domin neman haɗin kansu. Haka ai samu da shi. Abba Malam Aminu ne ya zo yi mata aziya yana waje. Malam Aminu? Me salati? Me salati yana. Shi ne mai shi. Malamin katin biki ne na ɗana Yusuf, na taso musamman da kaina in kawo maka. Alhaji Dauda kenan. Gashi na gani kuma yayi kyau gaskiya, an zana shi da inganci. Amma sai na ga Alhaji Dauda ranar bikin an sa shi ta yi daidai da ranar Ashura. Wacce rana ce wadda aka kashe jika manzon Allah. To kana ganin cewa sanya biki da nuna farin ciki a irin wannan ranar bai zama izgilanci wa manzon Allah ba? A'a da ka kama musu. Wannan fahimtar ka ce. Ni ma ina da tawo fahimtar. Da na je da malamai. Ai akwai abubuwa da dama da suka faru na farin ciki a cikin irin wannan rana. Saboda haka ma na tsaye da ranar bikin nan daidai da wannan rana. Malam Aminu. Haba Alhaji Dauda.
ana maganar kisan jikan manzon Allah, wanda manzon Allah da kanshi ya kira su da shi da ɗan uwan shi shugabannin samarin aljanna. Ba maganar bambancin fahimta ake ba, ana maganar jinin manzon Allah ake magana, wanda ni a tunanina kowa ta shafe shi, ko kuma akwai wata fahimta wadda ba ta kishin jinin manzon Allah ne. To mu je Alhaji Dauda, mu kaddara ma cewa duk abin da ake faɗa na farin ciki ya faru a wannan rana ta Ashura. Sai mu kaddara a ce yau manzon Allah na raye, sai aka kashe ɗan sha irin wannan rana ta Ashura. Shin za mu je mu taya manzon Allah jaje ne da kisan da aka yi mashi, ko kuma murna za mu mashi a wannan rana ta Ashura? Malam Aminu, ni dai na riga na tsaye da rana. Kawai abin da nake bukatan ka da shi ka tayar da addu'a. Allah dai ya samu dace. Ya kamata al'umma su nazari sosai akan wannan al'amari. To, idan na sa biki wannan rana, fatan ta dai kawai Allah ya samu dace. Yawa, dai taya mu da addu'a Allah dai ya samu dace. Shikenan. Yawa. Allah ya kiyaye. Amin. Na barka lafiya. Shikenan. Na barka lafiya. Insha Allah. Yawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Alhaji Dauda, shin na zo in taya ka murna na samun karuwa da kai ne da kuma bikin ɗanka, ko kuma in maka jaje da ta'aziyya na kisan ɗanka da aka yi a bisa zalunci? Astaghfirullah. Malami, ranar Ashura ba za ta taɓa zama ranar farin ciki ba har abada. Alhaji Dauda, ka faɗi haka ne saboda kisan da aka yi ma ɗanka masoyinka Yusuf a bisa zalunci a irin wannan rana ta Ashura? Malami, ka taya ni neman gafarar Ubangiji. Mun yi shishiki ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa akan kashe jikan annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Ashura. Alhamdulillah, ka gode ma Allah da ka fahimci haka tun kana rayu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Shi kuma Yusuf, Allah ya ji kanshi, Allah ya lullube shi rahama. Amin.